akwai insani shaf za a yi a gaba ai ji mai wahala da aka yi waka abinda zai faru shi ne zani ma da an cima yau wanka sun yi kuna hango su za ka yi dole jikewa za ka yi don sai ka yi wajen abba ma da ka yi ku je to na zo da ya shigo ko zaman makoci yakin wannan bugan da ware kawai mutumi da ya dala yanzu ba tana gani na da dala kuma ya ga an fara Lado zai shigo gari garin shigo ato ajiya maganan da kike mai din nan ki sake yi propaganda da na sha wannan a kasuwa kuma ta kaso 900 ta jiki mun da ka so ka sami ma'ana ka ga mun yi inda kafa to daga kafar ba kwace ga propaganda Allah mun yi da zabin da irin sallame shi ya wuce dan ce Ali kai ƙarya ne kaman za ka yi fa ko gefe ya ne faduwan dan daba ne Allah wallahi to dan ba ka dai kuma ta gaida Aisha wai ai gaba ya kamata kai kawai ku kuna ya matsa fuska ne shi kuke kallo ai da ka wabba nan lambara muna kawai juya sai titi go wai Umar wai haka ne ya fara dauka dan bai kai kyau ba wai titi na za a yi irin wai ga kalli ga je gari ma kalli a yake a gari mana kafin ya shi kalli ga gari kalli gandar a ina ne gure kalli ina da location din garin nan kawai direct da ke garin nan zamu wuce yanzu inda za mu je wannan Wurno road ka san Wurno road ka san FCC office nan wajen gidan rediyon nan ce waye ce da suna yawa inda wajen Arewa House okay wajen kada kenan yawa to nan wannan titin ina masallacin Tirimu ina Arewa House kana shiga haka layin farko yawa shi layin zai mana komi a nan titi zai a me dami a can ka shigo a lokacin da ka shigo gari kenan okay ya ga dami a wannan titin zai fi ko a can a mi a nan shine kawai yi a nan muna ni a nan can hayaniya za mu tara jama'a kawai can ka gane in sakami a duk kun yi fati ba shiga na musgo ne gana mu a mota ne kuwa shigon ka a kafa haka kana ma mota ma haka shigon ka na gane za mu fita ne gaba daya ko fito da mota bai ya dauko motar nan shawo motar fita ba mi ai daga ai mun gama yau Allah da shi ba mu da shi ba